Labari na 71 ta Allah ta fi ta mutum. A wani gari da ke cikin manyan biranen ƙasar nan, aka yi wani hamshakin attajiri wanda ya mallaki kadarori da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Lokacin da ajalinsa ya zo masa, bai bar kowa ba sai ƙaninsa da matarsa da kuma ɗansa wanda bai wuce shekaru 3 ba. Bayan wafatinsa, sai ƙanin nan nasa ya je gaban alƙali ya karɓi amanar dukiyar wannan yaron da mahaifiyarsa domin kula da su. Amma abinka da halin ɗan adam, bayan da ya damƙi kuɗaɗe da kadarori, sai duk ya sayar da kadarorin nan, waɗanda suka haɗa da gidaje da filaye da motoci da hannayen jari da sauransu, ya taka jirgi ya tafiyarsa sai ƙasar Amurka. A can ne kuma ya haɗu da wata baturiya wacce take aiki a masana'antar man fetur, kuma ta ƙware wajen harkar sayar da hannayen jari da sauransu. Nan take kuwa suka shiga hada-hada tare da ita. Ya zuba duk dukiyar ɗan marayan nan da ya ɗauka amana, suka yi ta saye da sayarwa. Daga bisani kuma ya auri wannan matar har suka haifi 'ya'ya guda 3, 'yan mata 2 da namiji 1. Bayan da wannan mutum ya shekara 15 a ƙasar Amurka kuma ya tara dukiya marar adadi, sai ya yanke shawarar dawowa gida tare da iyalansa don su ci moriyar abin da aka tara. Ya shigo jirgi ya iso gida, ya kuma yanki wani wagegen fili inda ya gina wani irin katafaren gida ƙasaitacce irin na 'yan sarauta. Ya sanya kayan alatu iri-iri na ji da faɗa tare a cikinsa. Ana cikin haka ne kuma aka koro wannan yaro daga makaranta. Dalilin da ya sa mahaifiyarsa ta ɗauke shi, suka je wurin baffan nan nasa don ta sanar da shi halin da suke ciki, da zimmar ya taimaka ya fitar da su damuwa. Amma sai ya yi musu korar kare, yana mai barazanar ɗaukar mataki a kansu idan har suka kuskura suka sake zuwa wajensa. Ba da jimawa ba ya gayyaci iyalansa daga Amurka, suka taso kwansu da kwarkwatansu suka zo babban birnin tarayya, kuma ya zo domin tarbansu. Sun sauka filin jirgi da sanyin safiya, suka shiga mota ɗaya domin zuwa garinsu, inda manyan abokansa suke can suna jiran isowarsu domin a shirya musu ƙasaitacciyar tarba wadda ta dace da su. Amma ina, akan hanyar su ne suka ci karo da wata babbar mota wadda ta zama sanadiyar raba su da mafarkinsu na rayuwa, domin kuwa ta danne su gaba ɗaya suka sheƙa lahira, babu wanda ya saura a cikinsu. Bayan da aka ba da labarin mutuwar wannan bawan Allah da iyalansa, babu wanda ya rage da zai gaji dukiyarsa sai ɗan baffan nan nasa, wanda tun farko ma dukiyarsa ce ya yi jari da ita. Don haka kotu ta damƙa masa duk abin da wannan marigayi ya mallaka, ciki kuwa har da wancan katafaren gida da aka yi masa kashedi da sake kusantarsa. Darussa: wani hani ga Allah baiwa ne, mahaƙurci mawadaci. Duk abin da kake yi, ka ji tsoron Allah, domin baka san ranar gamuwarka da shi ba. Wannan mutum Allah ya horar da shi akan juya ma wannan yaro dukiyarsa ba tare da sanin za ta koma hannunsa ba. Yaro kuma ya sake gadon wannan dukiya, ya ci halak malak. Tare da haka sai Allah ya kama wannan mutum da laifin zaluntarsa da cin dukiyarsa da ya yi.